za ka rinka yin wuridin alwasi ana yi kafa 313. In dai kai sati biyu kana yin wannan wuridin, ƙofofin arzikinka ba su buɗe ba, baka samu kuɗin da kake nema ba, baka samu arzikin da kake nema ba, baka samu aikin da kake nema ba, to lalle kai gaggawar zuwa ka nemi gafarar iyayenka, don wallahi akwai matsala. Wannan aiki ne na buɗewar arziki cikin gaggawa in dai za ka yi wannan sirrin, in dai za ka rinka yin wannan sirrin a kullum har sati 2, to Allah zai azurta ka da arzikin da baka isa ka cinye shi kai kaɗai ba, arzikin da sai ya wadace ka wadatar da wani, albarkacin annabi da alƙur'ani. 313 a kowace rana, 313 ake yin sa a kowace rana. Tabbas Allah zai azurta ka da arziki marar yankewa. Wanda ya like, ya yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ya yi sharing domin ƴan uwa su amfana, shi muka baiwa ya je ya jarraba. Allah ya bar mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.